أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. To, Allah subhanahu wata'ala ce, fama za ba da alhaƙo illar dalala. Ba wani abu wanda ya zo baya gaskiya face bata. ‘Yan uwana musulmi ba tun ya zo muke muku wa'azi. Muna jan ku shiga aljanna akan hujjoji, amma kuna ƙiyawa. Kun gani gashi yau wata Laraba. Yanzu wajen karfe 7:05 kun gan shi, kun gani wata yan uwana musulmi. To yanzu zan je wajen talabijin dina, za mu je mu ga yanzu menene ake yi a ɗakin Ka'aba, me suka ce su a game da abin da na gwada nake gaya muku. Kun ga yanzu sun ce karfe 8:59, wato karfe 8:59 lokacinsu yanzu, wato kinan mu malam lokacin kinan karfe 6:59. Kun gani ko ƴan uwana musulmi? To sai kuma wannan kwana me suka gwada muku, me suka ce? Sun ce mi 1 ga watan safar, 1 ga watan safar 8:59, amma kamar yadda na gwada muku tun jiya 12 dare suka ce 1 ga watan safar. Kun ga ɗakin Ka'aba babu wani gardama. Mu muna muku addini akan ilimi ne da hujja. To mu ma mun yi gado, amma gadon mu ba gado ne ba. To yawana musulmi, abinda za mu gaya muku mun ba ku hujja, ni kuma na ba Allah subhanahu wata'ala hujja. To ku kuma ku san ku bani hujja, kuma ku shirya za ku ba Allah subhanahu wata'ala hujja ranar tashin kiyama. Allah subhanahu wata'ala ya aiko da musulunci akan shugabanci kuma da ba a yin gado, shugabanci akan ilimi, ba shugabanci akan jahilci ba. yan uwana musulmi, kuna cikin wulakanci, kuna cikin fatara, kuna cikin wulakanci, kuna nema ku gyaru, kun kasa gyaruwa. To mu abinda muke cewa tun daga lokacin da annabi Adam alaihi salam ya dawo duniya, ya zo ƙasa, to ba mu taɓa ganin mutane ba waɗanda suka zauna cikin kwanciyar hankali da arziki da soyayya, idan ba sun zaɓi wannan ba wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce a zaɓa a kan shi alƙawarinsu na takadiri da mashi'a da ƙaddara. Ya rage gari ku 'yan uwana musulmi. Assalamu alaikum.